A cikin wani ƙaramin ƙauye da akwai wata yarinya da ake kiranta da suna Larai. Ita ɗin ba kamar kowace yarinya ba ce a ƙauyen. Ta kasance tana da matuƙar kyau wanda duk inda ta wuce akan binta da kallo. Iyayenta kuwa ba wasu masu ƙarfi ba ne, sun kasance suna da shago da suke siye da siyarwa. Duk da kasancewar ba su da tarin arziki, kullum mafarkinsu bai wuce na su ga Larai ta samu ilimi ba. Sanadiyan son cika mafarkin nan nasu, Larai kasancewa ta yi bata rasa komai ba, suna iya bakin ƙoƙarinsu na su da sun wadata da komai saboda kulawan da iyayenta suke bata ko ƙwaƙwaran tarihi Larai ta yi. Yanzu nan iyayenta za su taso suna tambayanta menene ya faru. Duk wannan kulawan da suke ba Larai bata bari ko da wasa ta karyewar da iyayenta gwiwa ba. Ita ce macen da take fara zuwa makaranta kullum da safe, sannan kuma ita ce ta ƙarshe da za ta bar aji. Duk tambayar da aka yi a ajin ita ce take fara ɗaga hannu domin ba da amsa. Duk lokacin da aka gama jarabawa kuwa, kafatanin malaman nan kuwa idan suka zo za su maka jarabawar Larai. Larai ta kasance ko da yaushe ita ce take zuwa ta ɗaya a cikin ajinsu. Sanadiyan ƙoƙarinta, mahaifanta ba ƙaramin munna suke ba, saboda su ma sun san ba asarar kuɗaɗensu suke. Sukan buɗe baki su ce, ‘yarmu tana gab da za ta zama babban mace. Har tsofaffin matan da suke cikin kasuwa, idan Larai ta je wajen iyayenta, kiranta farfesa suke, saboda Larai ta kasance tana matuƙar son makaranta. Ta mai daga makaranta gidansu na biyu. Abokananta su ma sun kasance suna matuƙar santa. Haka su ma malaman cikin makarantar. Ga kuma ‘yan uwanta sun riga da sun gama yadda da ita. Gabaki ɗaya rayuwarta tana tafan mata daidai, ba tare da sanin komawanta ajin siniyoyi da kuma haɗuwanta da sabon wani malami zai canja mata rayuwa na har abada. Sunansa Malam Adamu. Shi ɗin ya kasance ba kamar kowa yake a makarantar ba, saboda ya kasance baya murmushi. Kusan kowa na makarantar tsoronsa yake ji, saboda ya matuƙar iya bulala. Kuma duk inda zaka gan shi, ɗauke da wannan bulala a hannunsa zaka gan shi. Yara ko wasa suke da sun ga girmawansa, yanzu zaka ga sun nutsu. Wasu daga cikin ɗaliban suna suka sa mai zaki da fatan mutane. Kuma wannan zakin ya kasance shine malamin lissafinsu. A rana ta farko da ya fara shiga ajin su Larai, kafatanin ajin shiru akai, tamkar ruwa ya shanye su, ba tare da yawa kowa magana ba. Juyawa ya kalli 'yan aji fuskarsa a murtuke, sannan ya buɗe baki ya fara magana. Shi ilimin lissafi ba abun wasa bane. Haka ya ci gaba da maganarsa har ya gama, ba wanda ko kwakwaran motsi yayi, ballantana yayi magana. Ta ma Larai tana zaune bata ce komai ba, amma da Malam Adamu ya tambaya, hannu ɗaya ne ya ɗaga hannu a ajin, hannun Larai. A nan ya zamana kafatanin tambayoyinsa, Larai ta amsa mai. Jiyowa Malam Adamu ya kura mata ido, ya ɗauka mintuna kafin ya ɗauke idonsa daga kanta. Sannan ya buɗe baki ya ce, me ya sunanki? Sunana Larai. Nan ne inda ya ci gaba da kallonta, ya ce ta je da zauna. Daga nan ne inda matsala ta fara faru. Bayan rana ta yi, an kaɗa ƙararrawa, kowa za su tafi gida. Malam Adamu ne ya leƙo, ya ce wa Larai, ki same ni a ofishina. Larai jiyowa ta yi ta kalle shi, gabanta ya yi matuƙar waɗuwa, kirjinta ya koma bugawa da sauri, amma ta danne, ta ce to Malam. Biyo shi ta yi, tana tafiya tamkar an zare mata lakar jikinta, domin ko ƙarar sawun tafiyanta ba za ka ji ba. Tana shigowa ya nuna mata kujera ya ce zauna. Ta samu guri ta zauna. Wasu 'yan tambayoyi ya fara mata game da darasin da aka yi a cikin aji. Ta amsa masa duka, buɗe baki ya ce gaskiya kina da ƙoƙari sosai. Sannan ya janyo gilas ɗinsa daga saman fuskarsa. Ce ki ci gaba da dagewa fa. Sannan ta miƙe, na gode Malam. Nan ne farkon abin. Zamantowa ya yi kullum idan an tashi daga makarantar nan sai ya kira ta cikin ofishinsa. Ta kuwa Larai ba yadda ta iya face ta bi umarnin shi, saboda ba ta son ta haifa wa kanta matsala ko kuma ta ja ya tsane ta. Duk lokacin da ta shiga ofishinsa, maganganun da yake mata daban, wani lokacin har tambaya yake mata game da iyayenta, wani lokacin kuma ya mata tambaya a kanta. Duk da irin wannan abubuwan da yake faruwa, ko da wasa Larai bata taɓa kawo wani abu a ranta ba. Kawai abu ɗaya ne yake sata ta ji tana son ta bar wajen, wani irin abu da yake mata da idanuwansa. Kuma duk da wannan abin bata taɓa tunanin ta faɗa wa wani ba, saboda a zuciyanta tana jin shi malami ne, kada ta sa shi ya dinga jin haushinta. Amma shi kuma Malam Adamu yana nan yana shuka tsiya a cikin zuciyarsa. Kuma wannan shukar da ya fara yi ta fara girma. Bayan lokuta sun shuɗe, lokacin canjin aji ya matso, kowa na makarantar ya gama jarabawansa. Kowane ɗalibi ya kasance yana cikin farin ciki yana jiran sakamakonsa. Ita kuwa Larai bata wani damu ba, saboda ta san ta yi karatu sosai, ko da karatunta dai har abokananta mutum biyu ta taimaka. Amma da wannan ranar Malam Adamu ne ya kirawo ta, ya ce mata ta same shi a cikin ofishinsa. Bayan ta shigo ciki ta zauna, Malam Adamu kwata-kwata bai mata murmushi ba, bai mata magana ba. A maimakon wannan, jarabawa ya ɗauko ya bata, sannan ya buɗe baki ya ce, ke ce wadda kika fi kowa rashin maki a cikin ajina. Larai ta yi matuƙar mamakin haka, cewa ta yi hakan ba zai taɓa zama gaskiya ba. Buɗan baki Malam Adamu ya ce mata, da kaina na maka shi, kin waɗi. Larai ta ƙara buɗe baki ta ce, na san na yi iya ƙoƙarina. Ya miƙe, ya taho kusa da ita, sannan ya ce mata, idan baki abin da na ce ki ba, to ba za ki ci wannan jarabawa, kuma sai na maimaita miki aji. Larai tana zaune, bata ce komai ba. Idanuwanta
sun cika da hawaye. Amma saboda tsabar tsoro ta ma kasa kukan. Malam Adamu ne ya taso, ɗauko hannunsa, ɗora a jikinta. Jikinta yana ta rawa, amma haka ya ci gaba da abin da yake. Daga nan ne ya buɗe baki, ya faɗa mata wata magana wadda ita karan kanta bata gane me yake nufi. Ce mata yayi, nan gaba zan yi duk abin da na ga dama. Sannan ya ƙara da ce mata, kuma kake kuskura ki faɗa wa kowa. Ni kuma zan sake ci jarabawanki 100%. Ita dai Larai tana zaune a wajen, bata iya buɗe baki ta ce komai ba. Komawa ya zauna ya ce yarinyar kirki. Daga nan Larai ta tashi, ta fito, kafatanin kafafuwan ta san mata nauyi. Ta ci gaba da tafiya ba tare da ta juya ta ƙara kallon ofishin nan ba. Bayan ta koma gida, a wannan yamman ko abinci bata iya ci ba, balantana ta duba aikin makarantarta. Guri ɗaya ta samu ta zauna, tana kallon bango. Amma a kashe gari, bayan ta zo makaranta, an kafe musu sakamako, tana duba abin da ta ci a lissafi, ta ga 45 ne a cikin 100. Shi bata waɗi ba, kuma bata wuce ba. Kawai dai ta wuce aji na gaba. Wannan abun shine abin da ya fara faru. Abin da Malam Adamu ya fara shukawa, yanzu ne ya fara tsiro. Bayan an canja aji, shugaban makaranta ne ya fara sanarwa. Yanzu lissafi yana ɗaya daga cikin darussan da in baka ci ba, tamkar baka ci ragowar darussosinka bane. Da Larai ta ji haka kuwa, ƙara dagewa ta koma tana karatu ba dare babu rana. Amma duk da haka hankalinta ba a kwance yake ba. Duk lokacin da ta zo makaranta ba ta yin aune, sai dai kawai ta ji maganar Malam Adamu a bayan. Ya ce mata Larai, ki wuce ki je ofis ina. Ba ta son zuwa, amma haka take zuwa. Ba ta son zama, amma dole take zama. Ba ta son ya dinga zuwa kusa da ita, amma ko da yaushe yana zuwa kusa da ita. Yana aikata abubuwa da dama wanda ta san hakan ba daidai bane, amma kuma ba ta da karfin gwiwar da za ta iya dakatar da shi. Saboda in ta yi haka, za ta rasa jarrabawar ta. A iya tunaninta, in ta yi shiru shine kawai za su rabu lafiya. Sanadiyar damuwar da ta shiga ciki, har a gidansa sai da aka fuskanta. Aka fara tambayan ta lafiya kuwa, ba amsar da take iya basu, face ta yi murmushi kawai. Sannan duk lokacin da ta tako cikin makarantar nan kuwa, komawa ta yi tamkar wata bebiya mara magana. Haka ta ci gaba da rayuwa, har wata rana da safe. Wani abu ne da ba a taɓa tunani ba ya faru. Larai ce ta fito da sauri, ta riƙe cikinta. Amai ta kama yi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba kuma so uku ba. Mahaifiyar ce ta yi maza ta zo ta same ta. ‘Yata, me yake damunki? Amma Larai bata iya buɗe baki ta ce komai ba, jikinta ne kawai yake kakkarwa. Ga leɓanta kafataninsa ya bushe. Mamanta komawa ta yi ciki, ta jiƙa mata magunguna ta kawo mata. Ta bata ta ce sha wannan, wataƙila kin ci wani abin da ya ɓata miki ciki ne. Larai bata ce komai ba, ta karɓa maganin nan ta sha. Tana sha kuwa wani aman ne ya ƙara biyo baya. Da mahaifiyarta ta ga hakan, ta harhaɗa mata wasu magungunan daban-daban, amma gabaki ɗaya ba wanda ya aiki. Bayan yamma ta yi, Larai ta yi matuƙar shan wahala, gabaki ɗaya idanuwan da sun canja, wanda ya zamana ƙafafuwanta ma ba sa iya ɗaukar ta. Mahaifiyarta ba ta yi wata ba, ta ɗauke ta suka tafi asibiti. Bayan likita ya duba Larai, duba sakamakon gwaje-gwajen da ya mata, sannan ya kalli Larai, sannan ya kalli mahaifiyarta. Ya buɗe baki ya ce tana da juna biyu ne. Kowa na wajen shiru yayi. Bakin mahaifiyarta ce ya buɗe, ta yi wata ƙara, me? Sannan ta juyo ta kalli Larai. Kina da juna biyu? Kina ɗauke da ɗa? Ɗan waye? Bata jira ta bata amsa ba, ta ɗauka hannunta ba ta mari, sannan ta rufe ta da duka, sannan ta turo ta ƙasa. Kin kashe ni a masifa, na baki duk wani abin da kike buƙata. Wannan shine sakamakon da zaki bani? Ita kuwa Larai bata ce komai ba, sannan bata ba mahaifiyarta haƙuri ba. Tana zaune a wajen tana kuka ne kawai. Daga nan ɗaukowa suka dawo gida. Suna zuwa ƙofar gidan, mahaifin Larai ne a tsaye yana jiran dawowarsu. Bai ce komai ba sai da suka shiga cikin gida. Suna shiga cikin gidan nan kuwa, ɗaga hannunsa ya bata mari. Sannan cikin masifa ya fara tambayanta, waye wanda ya miki ciki? Ita kuwa Larai da take tsaye a gefe tana kuka, cikin rawar baki ta buɗe baki ta ce musu malamin su ne, Malam Adamu. Mahaifiyar Larai ce ta ƙara buɗe baki ta ce malamin ku? Ai ku kankace wani abu? Mahaifiyar Larai ce ta ce tawo mu tafi. Ba su tsaya ko ina ba, suka nufi gidan malamin nan. Biyo hanya suka yi, na tafiya kowa yana kallon su, saboda kowa yana ganin su ya san hankali ne ba a kwance ba. Suna zuwa kofar gidan malamin nan suka kwankwasa, shiru kake ji ba wanda ya bude. Ta ƙara kwankwasawa, makwabcin Malam Adamu ne ya leko, ya ce mata ya ga kwana biyu da suka wuce ya ɗauka jakarsa, ya ce masa zai yi tafiya. Tana gama sauraron abin da ya faɗa mata, jiyowa ta kalli Larai, ta ƙara dalla mata wani mari, ta ce mata wannan shine abin da kika siyo mana. Bayan sun koma gida, Larai ta shiga matsananciyar damuwa, gashi a gidansa an canja mata. Komawa ta yi, kafatanin aikin gidan ita take yi, ce za ta yi musu girki, shara da komai da komai. Kuma abin mamakin ma shine in ta gama abinci, mahaifiyarta ba ta bari ta ci abinci, sai ta ce sai dai ta tafi gidan mijinta. Haka ne ya zamana, Larai tana matuƙar shan wahala, wanda ya zamana idan yunwa ta dame ta ma, sai dai ta fita makota ta neman abinci, wani lokacin ta samu, wani lokacin ta rasa. Haka Larai ta ci gaba da rayuwa cikin wahala, har ta kai ga wata rana ta ji cikinta yana amsawa. Mahaifiyar Larai maza ta kira wata ma'aikaciyar lafiya. Tana zuwa tana ganin Larai ta ce haihuwa za ta. Ba wani jima ba kuwa Larai ta haihu, ta samu ɗan jariri namiji. Bayan kashe gari, mahaifiyar Larai ce ta zo ta samu Larai, ta ce mata to ki sani, daga yau ba ni babu ki fice min daga gida, ki je ki san yadda zaki da rayuwanki.
To jama'a, ku kasance da mu domin jin ƙarashin ƙayataccen labarin nan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labari.